wannan haɗi mace ko namiji za su iya wannan domin su gyara mu'amala ta ibada, musamman mace. Duk macen da take jin ba ta samun gamsuwa, ba ta samun jin daɗi, ba ta samun dukkan wani abu da ya shafi abin shimfiɗar aure biyan bukata, to lalle ki nemo namijin goro da dabino da kanumfari ki haɗa su guri ɗaya ki niƙe ki dinga kwaɓawa da madara kina sha. Namiji da kake fama da matsalar ɗaukewar sha'awa, kai wannan haɗi za ka samu sauƙi, za ka samu waraka da izinin Allah. Ku yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. In dai kin san kina fama da matsalar ɗaukewar sha'awa, nemo dabino da namijin goro da kanumfari da citta mai kwanso ki haɗa ki dake su zama gari, ki ringa kwaɓawa da zuma ko ki kwaɓa shi da madara ta gari ko ta ruwa kina sha safe rana dare tsawon sati 2. In Allah ya yadda za ka ji daɗi in kai a matsayinka namiji, za ki ji daɗi in ki kai a matsayinki na mace. Amma wannan haɗin fa matan aure na bawa. In kin san baki da aure, wannan haɗi ba naki bane. In ka san baka da aure ko baka kusan yin aure ba, wannan haɗi ba naka bane. Ku yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su ma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.